ba zan iya kawo miki direba ba dan ina kishin ki. Shi yasa naga kana kishin nawa. Tunda ba za ka kama wanda zai dinga dauka na ni kadai yana kai ni inda nake so ba, sai dai idan bin titi ina hawa a daidaita. Wata daya. Ashe ban gaya muku sako kowane iri bane ku rika bari a aiko su ta kawo muku? Ka san cewa rashin ka na kwana daya tamkar rashin ka ne na shekara 100. Na tura maka kuɗi ta sabon account ɗin da na bude maka. Naira 150. Wannan 150 din da kika transfer da ita me zan yi da ita ne? Na tura maka ne saboda ka sai mawa gidanku kayan abinci. Sannan ka ba su kuɗin cefane kamar na wata daya. Haka ga amanar gidana kamar yadda aka saba. A sa ido da kyau. Mu insha Allah yanda ka bar gidan nan lafiya haka zaka dawo ka same shi lafiya insha Allah. Wata daya. Al'umma Motion Pictures Gusau present you a new blockbuster movie web series this year of 2021. Sai nake so ki mun wanke kuma sannan ba kyauta zaki mun ba. Kowanne set kwaya ɗaya zaki wanke min shi 5,000. Ba ka kyauta zaka yi min ba. Duk bango ɗaya zaka wanke min shi naira 5,000. 5,000 Hajiya. Yau ce faran da zaka yi min na musamman ne. Zaka je ka siyo min kaji guda 5. Sannan zaka biya ka je ka siyo min kifi karfasa manya-manya na 10,000. Duk na rarraba muwa ma'aikatan gidan nan aiki. Kawai ka shigo. Kana shigowa ka nufo ginin da yake kallon ka. Kofan falo ne. Ita ma na bar maka ita a buɗe. Wata daya. Dama kin farsin taba ne ban sani ba. Wace irin maganar banza ce? Dama ka taba ganin na sha taba ne? Kuma dan tsiya yanzu sai ku rika sha min taba sigara a cikin gidana? Ina ka aje sigari. Da sai yan hajiya ce ta fara shan sigari. Zulai taji masu gadi na suna min wani gani. Ba zan iya rayuwa ba. Dole sai da sigari. Ta buga lissafinta, ta buga ƙididdigarta sai dai kashi a inda take tunanin ba zai iya biya mata dukkan wasu bukatu na duniya ba ballantana ya biya mata bukatu irin wanda bil adam yake da bukata. Wata daya. Ga abinci mai kyau to yanzu me na rasa? Baka gama lissafi ba. Sannan da kuma ke hajjaju abu. Duk ran da ka sake taka baranda nan da sunan ka kawo wanki ranka zai ɓaci. Wata daya. Ina so ka sa min ido akan abin da ke shiga gidan nan da abin da yake fita. Hajiya ina saurayin na keke. Ina bakin dani ina. Ka ɗauka a hankali. Ba na so ka nuna wani. Wai yanzu yau zan fita? Za ka fita. Ba na so kai wani abin da wani a gidan nan zai gane motsin kamar kana nake magana. Saurayi. This movie will come to your way on every Thursday, 8 p.m. at Batula TV. Subscribe and press the bell icon on our YouTube channel, Batula TV. Wata daya! The suggestion will make you the view.